Fatima na samu sirri matabbaci, yana kira ta ki an gama. Na dirmiye a cikin yabo da so da ƙaunar ta hidima, na dinga yi mata akai-akai domin ni ba zan bar ta ba. Ya Rabbana da dawa haske na Rabbana, abin nufi mai tasarrufi ga kauni ya haske Rabbana. Wa alihi har sahabu in ka bi su ka bi nabina, ba auliya har da shehana na tsaunin faila babban uba. Ya Fatima kina ban san da na yi rasawa, ba kya so in shiga damuwa, ko yaushe kina ta ban kulawa. A komai kina taya mun da ke zuciya ta yi shakuwa, ban gani idan babu ke Fatima sai ki mun garkuwa. Ya Fatima ta gaske ce nake miki zamanin zamani, ba na ji kuma ban gani duk abinda akan ki za a ce da ni. Na baki rayuwa ta azima, duk abinda zaki yi da ni, dama aini ba wanki ne. Fatima ni ba zan bar ki ba, ina zana je. Fatima ni ba zan bar ki ba. Take yi yaushe ido za ya ganki ne, hawaye na yana zuba, ki tausaya ina son ki ne. Ban da kowa in ban da ke, sarauniya masoyin ki ne. Fatima ƙara kulawa da ni, ba zan bar ki ba. An faɗin gata ba zai bar ki